fiyayyen talikai yace da nan Hausa man sama sai ya zauna da ni a wani gado da na zauna a gadan yace sai naji tajalli tajallin kudurar hannun zafi kaga Allah ba shi da hannu ko dan kace yadullahi kar tunanin ka irin wannan hannun yazo kai abinda Allah yake nufi amma a wannan hadisi yace sai ubangiji ya dafa kirjina yace sai naji na haddace ilimin farko da na ƙarshe ilimin farko da na ƙarshe ilimin farko da na ƙarshe dan ban maganewa ne shi yasa da muna gane ma'anonin annabi in an faɗe shi wani lokacin mun taɓa zuwa Madina wani da izo yace assalamu alaikum ya rasulullah da islimi ya sai faɗi ya mutu saboda ma'anar ce ta halarta Umar ya san waye ya ji waye shugaban a can da zarar rai ya tafi to ka shiga ma'aikatar da ba a zancen komai sai annabi sai shi mu daina wasa da lamarin annabi idan mun ji masu wasa suna yi mu kauce musu kar ka yadda a wayarka kalmar da aka gaya wa annabi mara daɗi ta shiga kar ka yadda dan kar ka je ka ansa kwayari a gaban Allah ya ce me yasa ka ji abin da aka gaya wa da'iratul hamdi ce ba ni na faɗa ba ya ce waye ce ka ji mutum ya ji saboda haka na yi lota ƙirjinka ya haɗiye ilimin farko da na ƙarshe ya haddace ilimin farko da na ƙarshe ba sahabban sai aka ga yana miƙa hannunsa yana miƙa hannunsa da in miƙa hannunsa sai suka kuma wani lokacin yana ja da baya da baya sai suka ce da shi mun ga ka miƙa hannunka ya rasulallah mun ga kuma kayi da baya da baya inda ai da na tada sallah na aljanna ce ta zo gabana yace na so in sa hannu in ɗauko wani abu na cikin aljannan kawo muku bau wannan matsayi sai annabi Allah yace na yi lota ƙirjinka sai gashi ma da Allah yace ya yi lota ƙirjinsa sai ce wa Allah maka malam ta kunta a lagu duk abin da baka sani ba na sanar da kai wai mun san zurfin wannan fadin mun san fadin wannan filin mun san fadin wannan da'irar da Allah ya ce wa Allah maka malam ta kunta a lagu kuma Allah ya ce wa kana fadlullahi alaika yace falalar da ne akan ka ba yar kankanuwa ba ce ai lallai sha'ani sai annabi mu'minai da suka so annabi suka yadda da shi sun ji daɗi duk wannan abin da zaka ji Allah yana cewa nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim ranar alkiyama billahi allazi manzan Allah ne shine wannan nuru din Allah yana ji da annabi Allah yana ji da shi to a cikin alam na sharaɗin sai ce wa wada'na anka wuzrak duk nauyinka na ɗauke duk nauyinka abinda zai dame ka na ɗauke shi ni ne a hannuna yake nauyi babu shi ga annabi saboda ya yi ainihin bauta idan wani abu ya taso zai dame shi shi sa ga ƙa'ida nan sai ya ajiye ko abu mai kyau ne idan ya ɓata wa annabi yanzu Allah ba ya san abu